wani garin ga ya cuta komai ina iya aikatawa don zuciyata ta bushe. Na laure gashi nan, na laure ya iso. Alhamdulillah ilimi ya zo min. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Idan ka ci daɗi. Barka da. Ina wayar kaftin burgu. Shine. Da Allah iyalinka sun ta anguwa ko? Malam me yasa ruwanka da iyali na? Tambayar ka nake sun ta anguwa ko? Sun tafi. To suna gare ni. Suna gare ka? Na garkuwa da su. Subhanallah. Garkuwa kuma? Kwarai. Kuɗi muka bukata. Malam kamar nawa? Naira 8,000 don na yi hidima da su. 8,000? Kwarai. Anya kai ko barawan gaskiya ne kuwa? Barawan kirki nake. Don na daɗe yana yi. Jama'a assalamu alaikum. Ina mai farin cikin sanar da ku wato YouTube channel ɗinmu mai suna Hausa Plus TV don samun nishaɗi da kuma waƙoƙi ingantattu masu daɗin sauraro da kallo. Kar ku bari a baku labari, kuma na subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura.